mazala salama mutumin da mazala ya ce wanda na fiƙi ni na fiƙi a ciki wa ab'adukum minni wanda zan nesanta da shi kuma zai nesanta da ni ranar tashin kiyama, wanda ranar tashin kiyama idan na zo bai kusanta ta, ni ma ba zan kusance shi ba yawmul kiyamati. Shine ya ce sarsarun, la ilaha illallah, sarsar mai yawan magana, mai yawan surutu, wal mutashaddiquna wal mutafayyiquna, wanda suke kirkira labari na ƙarya ko kuma labarin da za a yi dariya. Me ma'anar waɗannan kalamai? Ku ji ku tambayi malamai. Ya ibadallah, lokaci ƙurewa yake, amma tun da har Allah ya ara maka numfashi kana numfashi, lokaci bai ƙure maka ba. Tun da Allah ya ara miki numfashi, lokaci bai ƙure miki ba. Kamal aboki ya tafi, kafin shi an tafi, masu kuɗi sun tafi, masu mulki sun tafi, malamai sun tafi, ɗa da yake cikin ciki tun kafin ya zo duniya ya tafi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ga yanan ƙiri-ƙiri kalma da kalma, wal mutashaddiquna wal mutafayyiquna, masu ƙirƙirar labari, masu yin comedy don a yi dariya. Manzo Allah ya ce ba na ba ku ranar tashin alkiyama. Idan kuka ganni kar ma ku sake ku karo ni, kamar haka manzo Allah bai ce muku. A kiyaye Allah.